Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Bashir Ladan. Bayani na yau insha Allah zan yi muku shine akan yadda za ka saka wa wayarka security wanda ba wanda ya isa ya cire shi. Ba wanda ya isa ya cire ma security. Ko da a wajen masu flashing ne. Kuma flashing din zai taimake ka, security din zai taimake ka wajen idan wayarka ta bata, ma'ana ko wani ya sace ko ta faɗi, to insha Allah ba wanda ya isa ya cire wannan security. Ko dai ya marma da ita ko ya aje ta sai cajin ta ya dauke, amma idan ba haka ba gaskiya sai dai waya din. Kuma ko da cajin ta ya dauke, akwai hanyar da zaka bi ka san inda wayar take, amma ita gaskiya ba wanda ya isa ya kashe ta. A idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel tawa, ina roƙonka da ka danna min alamar subscribe ka kuma danna alamar ƙararrawa. Wannan shine channel dina, zan nuna muku inda alamar subscribe din take, saboda wasu suna ganin subscribe din yana da wuya. Gashi nan idan ka danna kuma zai yi ma baki, idan ya baki sai ka sake taba alamar ƙararrawa. Idan ka danna ga wajen da za ka yi comment, nan ne ya kamata ka yi comment. Ga inda za ka taba can ya nuna ma wajen alamar like ɗinku da comment shi yake ƙara mana ƙarfin gwiwa, da kuma subscribing domin fitar da sababbin abubuwan da muka samu a gaba. Da Allah ina son wannan bidiyo a bashi like 100 zuwa 150 da kuma comment 1 zuwa 10. Insha Allah zan kuma fitar da sabo wanda zan nuna maka yadda za ka saka wa wayarka security na iPhone, wadda ita kana sa security shine ƙarshen security din iPhone, kana sa shi ka gama. To shi ma wannan gaskiya yana da amfani sosai, don ko da tsintar wayarka aka yi to insha Allah za a maida ma da ita. In dai ba a maida ba kuma za ka je karɓi abunka, amma zan nuna maka yadda security din yake aiki. Gashi nan security din za a bude shi, zan bude shi dan na riga na dan dauko shi cikin Play Store. Idan na bude zan nuna muku yadda yake aiki. Yanzu misali gashi na riga na sa security din, gashi nan na danna power. Kaga waya din ko ka so ka kashe ta ba ta kasuwa, ko ka so kai wafin kuma ba za ta yi ba. Ma'ana wasu kaga ana kai ta a ce wani restore din wayar ga, to ba za ta yi restore ba, dan ba ta nuna duk yadda kai restore din ta ba ta yi. Ko da kuma ka cire, nan ina nuna ma ne, ko da ka cire layi, kana cire layi za a kuma tura ma text cewa lalle an cire ma layin waya waje kaza, je karɓi wayanka. Ni na riga na taɓa amfani da shi, na saka security, amma zan cire shi saboda in nuna muku abu yadda abun yake. Za ka shiga cikin Play Store. Idan ka shiga wayarka sai ka nemi Play Store. Gashi nan Play Store. Ga Play Store nan, sai ka rubuta Smart Screen Protector. Smart Screen Protector. Idan ka rubuta sai ka yi searching, sai ka jira. Sai ka jira ga sunan sun bayyana, sai ka yi scrolling up. Yanzu zan nuna ma wanda ya kamata ka ɗauka. Ga yanan Lock LO Preventive
ga yanan na riga na amfani da shi, gashi ya riga ya kawo ni nan, gashi nan kana gani. Zan buɗe shi, wannan shine ka riga ka buɗe kenan. Da ka buɗe shi wayar ɗin ba wanda ya isa ya kashe ta. Ga setting, za ka dawo ka shiga setting, ka sa mukulli, sa pin da kanka. In pattern za ka sa gashi nan, in za ka sa pin ga wajen sa pin, ga wajen sa alphabet, ga wurin canjin security, canjin background da dai sauransu. Ga sauran abubuwan shi nan, sai ka fita gaba ɗaya. Wannan shine ƙarshen bidiyon. Na gode.